Guda aka yi da farin ciki ga angaye masu farin jini. Ranar murna ce tattaho mun sirfa iza farin gani. Ranar murna ce tattaho mun sirfa iza farin gani. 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 Ranar murna ce tattaho mun sirfa iza farin gani. Aure bisa ƙaunar gaskiya, buɗa aka yi da farin ciki ga angaye masu farin jini. Ranar murna ce tattaho mun sirfa iza farin gani. Aure bisa ƙaunar gaskiya, buɗa aka yi da farin ciki ga angaye masu farin jini. Ranar murna ce tattaho mun sirfa iza farin gani. Aure bisa ƙaunar gaskiya, buɗa aka yi da farin ciki ga angaye masu farin jini. Ubangiji Allah sarki na sa ya halitta mutum har aljani. Angaye masu farin jini. Ya zubo mana tsarin rayuwa ya yi tiyo yayyo magani. Angaye masu farin jini. Ka tsare mu da ruɗin zamani, kai ne muka bauta kai kaɗai kai muke so kai mana lamuni. Ranar murna ce tattaho mun sirfa iza farin gani. Aure bisa ƙaunar gaskiya, buɗa aka yi da farin ciki ga angaye masu farin jini. Ya ɗan gata ga Ubangiji Muhammadu ne ka ƙaunar ambatu. Mun sirfa iza farin gani. Kai nike so kullum ko ina haɗuwar mu da kai ni kayan zato. Mun sirfa iza farin gani. Ko a yau da shiri na ne fito salati ni kai gaba annabi na yi nisa ban ji ban gani. Ranar murna ce tattaho mun sirfa iza farin gani. Aure bisa ƙaunar gaskiya, buɗa aka yi da farin ciki ga angaye masu farin jini. Zaman aure dama kun sani bai ɗaya da zaman 'yan takara. Angaye masu farin jini. Sunna ta Nabiyu Muhammadu maƙiyin shi mu samu yi kokara. Angaye masu farin jini. Ko mu jijjefe shi da marmara, man sirfa iza zamantakewa kuna son juna tuntuni. Ranar murna ce tattaho man sirfa iza farin gani. Aure bisa ƙaunar gaskiya, buɗa aka yi da farin ciki ga angaye masu farin jini. Kabiru Atis wanke na fito ga masoya zan kai gaisuwa. Man sirfa iza farin gani. Su ne mansir har fa'iza zamantakewa za su yi sabuwa. Man sirfa iza farin gani. Mai haƙuri zai sha rumuwa, ku riƙe shi da kyau ba zamuwa in kuka yi haka ba ku bakin gani. Ranar murna ce tattaho man sirfa iza farin gani. Aure bisa ƙaunar gaskiya, buɗa aka yi da farin ciki ga angaye masu farin jini. Rawanin ƙauna dukkan naɗo alaƙa ta sami wurin zama. Angaye masu farin jini. Kun tsallake tuguma sai da dariyarsu a yau duk sun gama. Angaye masu farin jini. Zuciya kada ta yi muku tantama, amana ku rike a zamantakewa kuna san juna tuntuni. Ranar murna ce tattaho mun sirfa iza farin gani. Aure bisa ƙaunar gaskiya, buɗa aka yi da farin ciki ga angaye masu farin jini. Wajen waƙar ƙauna ne taho ban tsayawa sai na dangana. Man sirfa iza farin gani. Inda mansir yake har fa'iza don zaman ku ya dore daga bana.
Mansur Fa'iza farin gani. A cikin natsuwa ba zanzana, amincin ku ya karu zamantakewa ta kai har karshen zamani. Ranar murna ce tattaho Mansur Fa'iza farin gani. Aure bisa ƙaunar gaskiya, buɗa aka yi da farin ciki ga an gaye masu farin jini. Aure aljannar duniya, yaƙin mata ni Fa'iza. An gaye masu farin jini. Don haka sai kin yo juriya, gunki Mansur ne gwarzon maza. An gaye masu farin jini. Kwalliya tsafta ki yi maza in kuka yi haka ki da uwar gida sai ku zama ku ya kasan gani. Ranar murna ce tattaho Mansur Fa'iza farin gani. Aure bisa ƙaunar gaskiya, buɗa aka yi da farin ciki ga an gaye masu farin jini. To Mansur sai fa da hankuri, zaman nan da maka dandano. Mansur Fa'iza farin gani. Yau kai ke mulkin Fa'iza, rayuwa duka gunka ta jinginu. Mansur Fa'iza farin gani. Kuskurenta idan har ka tunu, sai ka yafi ka yi mata murmushi, tun da kai ne mai mata lamuni. Ranar murna ce tattaho Mansur Fa'iza farin gani.